من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأن أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 16 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2026. Majalisinmu na wannan insha Allah ta'ala shi littafin da zamu fara yau, kuma kamar yadda muka yi alƙawari cewa a wajen al-aqidatul wasitiyya da muka gama zamu sa tariqus salihin ila rabbil alamin na Wahid Abdulsalam Bari, wadda dalilin da yasa muka ce zamu sa wannan littafin shine ya kunshi ababai da yawa. Kamar kuma kitab na farko kitabut tahara ne, ya shafi ibadat, ya shafi mu'amalat, ya shafi ahkam, ya shafi adab, ya shafi ababai da yawa ya tattaru cikin littafin, wanda ya sa muga cewa ya kamata mu sa shi don saboda mu amfana da ababai masu faɗi da suke ciki. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa mu dace da daidai, abin da yake kuskure kuma ubangiji Allah madaukin sarki ya kawar da shi cikin bakin mu kafin ma mu faɗe shi. A kitab na farko da ke cikin wannan littafi shine kitabut tahara. Kitabut tahara galibin malamai idan za su yi littafi, ko dai littafin hadisi ko littafin fiqh, zaka ga suna farawa da at-tahara, tsarki, saboda dukkan mutumin da zai ibada, musamman ibada shafi sallah, to ba zai taba yi ta ba sai ya zan yana da tsarki. Lokacin da mutum ya zama zai ibada bai da tsarki, ibada shi Allah ba zai karba ba. Idan tsarkinka bai yiwu ba, alwalarka ba ta yiwu ba. Idan alwala ba ta yiwu ba, sallarka ba ta yiwu ba. Idan sallah ba ta yiwu ba, rugujewar sallah zai ruguza azumin ka tare, zai ruguza aikin hajjin ka tare, zai ruguza zakar ka tare da shi, zai ruguza duk sauran ibadan ka tare da shi. Da haka shi sa duk malamai suke farawa da kitabut tahara, dan sai bayan mutum ya samu tsarki ne sannan wasu ibadoji suke biyo baya, musamman ma ibada tafi kowace ita ce sallah. Manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara wa bayi hisabi a gobe kiyama ita ce sallah, wadda sallar shi ta inganta Allah madaukin sarki ya ce tafi aljanna, idan sallar shi bata inganta ba Allah madaukin sarki ya ce tafi wuta. Allah ka kiyashe mu. Babu fadlul wudu, babin da zai karantar da mu falalar yin alwala. Falalar yin alwala, alwala kamar yadda muka sani dai ita ce abin da Allah madaukin sarki ya ce ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah ya ce ya koyar da kai imani idan ku tashi za ku yi sallah ku wanke fiskokinku, ku wanke hannayenku, ku shafi kawunanku, sannan ku wanke kafafuwarku. Wannan ba zai taɓa yawa mutum yin ibada ba dole sai ya kiyaye, ba zai mutum yi sallah ba sai ya kiyaye wannan Allah mafi karanci. Kenan ko da Allah mutum zai yi ta muktasira, kina a takaice somari, dole ya wanke fuska, dole ya wanke hannu, dole ya shafi kai, dole kuma ya wanke kafarsa. Duk wani abu sabanin wannan idan ka ce niyya, to yana zama ko dai zama sunna mustahabbiya ko ya zama to sunna mandubiya. A cikin babin fasali na farko, alwudu alamatul muslimina yawmal qiyama, alwala alama ce ta musulmai a ran tashin kiyama. Idan aka je kiyama, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da za a ganmu da shi a gane mu. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu da bai san ba mun zo a bayansa, akwai alamar da zai ganmu da ita ya gane mu a filin kiyama. Sannan mu ma za mu gane junanmu da junanmu da wannan alamar a nan tashin kiyama. Da haka idan ka ga dan uwanka da wannan alamar a kiyama, baka bukatan ka tambaye shi cewa a ina ka rayu. Al'ummar kai dan uwanka ne musulmi, kuma al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma al'ummar manzon Allah kadai ubangiji yawa wannan alamar da za a gane mu ta musamman a filin kiyama. Allah ya sa an fahimta. Mala ce
fa fi sahihain hadisi ya tabbata cikin sahih bukhari da muslim an abi hurairah radiyallahu an qala daga abi hurairah Allah ya kara masa yadda yace samitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqul yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna ummati lalle al'ummata nan mazala sai da ya karfafa maganar da mu'akkidat cewa lalle tabbas al'ummata muna da al'umma kala biyu da ake ce musu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ummatul da'awa akwai ummatul ijaba ummatul da'awa su ne dukkanmu da musulmanmu da arnanmu da kiristocin da yahudi in dai har daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya tarar da kai to ka zama cikin al'ummarsa amma a karan farko annabi ya kira kowa da kowa annabi ya kira larabawa ya kira ajamawa ya kira kiristoci ya kira yahudi ya kira kowa daka dukkan al'ummar da ke rayuwa daga bayan zuwan manzon Allah har zuwa lokacin da za a busa ƙaho in ma ka zama kana cikin ummatul da'awa in ma ka zan kana cikin ummatul ijaba ummatul da'awa shine duk wanda annabi ya kira ka musulunta baka musulunta ba kana ciki amma akwai ummatul ijaba sune wadda da annabin ya kira su sun amsa kiran annabin wannan su ake cewa ummatul ijaba wadda suka ansa sun musulunta sun karba suna bautar Allah da haka idan aka je kiyama wadda annabi yake cewa inna ummati lalle tabbas al'ummata annabi na nufin ummatul ijaba wadda da ya kira su sun amsa kiran wanda da yace su musulunta sun musulunta su annabi yake nufi anan yud'auna yawmal qiyamati annabi ce za a kira su ran tashin kiyama malamai suka ce su waye za su kira su jumhurin malamai suka ce mala'iku ne za su kira su za su kira mu su ce wadda kuka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku zo za su kira mu gurran alamar da mala'ikun za su gane cewa mu din al'ummar manzon Allah ne shine za su gan mu da farin fiskan mu gaba daya daga mafitar gashinka har zuwa haɓarka gaba ɗaya za ta yi haske tana yalƙi tana walƙiya sannan muhajjalina kuma mala'ikun za su gane mu ne da fararen hannayenmu da fararen ƙafafuwarmu asalin kalmar gur shine wani ɗan fari ne da ke fito a fuskar doki sai a ce wannan dokin yana da gur kenan yana da fari a fuskarsa muhajjal shine zama kafafuwan doki biyu na gaba da kafafuwan doki biyu na baya akwai fari a jikin aka samu doki baki ko doki ja to kasan kafafuwan shi da kuma hannayen shi na gaba idan akwai fari sai a ce masa wannan dokin muhajjal ne to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mai da irin wannan dokin da ake iya gane shi cikin sauran dawakai wadda ba su da irin wannan sifar shi ana gane shi kai tsaye da farin fuskarsa shi dokin da kuma farin kafafuwansu to sai manzo Allah ya buga misali da mu yace za a gane mu a ran tashin kiyama kai tsaye mala'iku suna ganin mu ko za su gane cewa mu fa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da wannan farin fuska da muke da shi da kuma farin kafafuwa da kafararen hannaye da muke da shi manzo Allah sai ce min atharil wudu'i daga guraben alwala da muke yi idan ka zo ka yi alwala zaka wanke hannunka idan ka zo ka alwala za ka wanke fuskarka in ka zo ka alwala za ka wanke kafarka to wannan wankewar da kake yi yana baka haske ne a filin kiyama shi yasa lokacin da kafirai suka ki musulunta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafikan Madina suka ki miƙa wuya da manzon Allah cikakken miƙa wuya idan aka je kiyama dukkan su gashi sun rayu da manzon Allah amma Allah zai hana su wannan hasken dan idan suka ga sahabban annabi da suke cikakken imani da manzon Allah sun hau kan siradi za su wuce Allah zai haskaka fuskokin sahabbai ya haskaka hannayensu ya haskaka kafafuwansu shi yasa arna da kafiran sun san su a duniya da munafikan da suka yi da sahabbai sai irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul za su ce unzuruna naqtabis min nurikum ku dan tsaya man da Allah ku dakarce mu dan dosa na hasken ku sahabbai sai ce ilarji'u wara'akum faltamisu nura ku koma gidan duniya can bayan ku a take dosanu hasken nan wajen hasken yi aiki ne suna cikin wannan maganar faduriba
bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiru min qibali azab. Allah ya ce sai a kawo wani katanga, wani shamaki ya shamakance tsakaninsu. Inda sahabbai suke Allah ya ce rahama ce, inda kafirai da munafikai suke Allah ya ce wutar jahannama ce ke gasa su. Dan haka su wayannan sahabban wayannan mala'ikun za su gane sahabban ne saboda hasken fuskar su da hasken hannayensu, alama kana yin alwala kenan. A babin alwala da ake yi a babin fuska, in mun kula a fuskar mutum in ya zo zai wanke fuska baya sa ruwa a idansa, amma yana sa ruwa a hanci, yana sa ruwa a baki, yana sa ruwa a kunni. Sai malamai suka ce me yasa ba a sa ruwa a ido? Suka ce saboda wanke fuska ya zama wanke ido, kuma shi ido ba yi da hujin da za a ce a sa mai ruwa, ba yi da. Amma kunne na da huji, hanci na da huji, baki na da huji, shi ko ba yi da huji. To sai aka ce wanke fuska ya zama wanke ido. To manzo Allah Abu Hurairah sai ya ce fa man istata'a minkum an yudila ghuratahu falyaf'al. Dukkan wanda ya ga yana da iko, yana da dama, yana da ruwa da zai tsawaita hasken fuskarsa ko ya tsawaita hasken kafafuwansa da hannayensa to yayi. Wannan maganar da Abu Hurairah yayi ijtihadi ne nashi, wadda da yawa daga cikin sahabban da suka rawaito yanayin alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rawaito cewa manzon Allah yana wuce gwiwar hannu a wanke hannu ba. Ba su rawaito manzon Allah yana shiga wajen wanke fuska annabi ya zo har cikin kai ba. Ba a zo annabi yana shiga har wuya ba. Amma kuma gashi ya ce naji samitun nabiyya yaqul, naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa. To sai malamai suka ce ya zamu yi da cewan da ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsawaita hasken fuska ga wadda ya samu dama, a tsawaita hasken hannaye, a tsawaita hasken kafafuwa. To sai malamai suka ce al'asulu shine da Allah madaukin sarki ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai Allah ya ce ila al-marafiq. Ila anan wasu suka ce ila din lilgaya ce, aka ce lilgaya shi in na wanke hannuna in wanke an zo har gwiwar kenan ba ta ciki. Wasu ka ce a ilalin istigraqiya ce, a gwiwar fa tana ciki. Dan haka kenan da manzo Allah ya ce mu tsawaita hasken fuskar mu, kenan ana so idan mutum zai yi alwala iya abin da ake cewa fuska shine daga inda gashinka ya fara nan zuwa inda haɓarka ta ƙare nan, shi ake cewa fuska. Kuma daga wannan kwarin kunnan zuwa wannan kwarin kunnan shi ake kira da sunan fuska. To sai gashi kuma manzo Allah ya ce wanda zai iya tsawaita hasken fuskar sai ya tsawaita. Kuma ba mu taba ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce garin wanke fuska ya shiga kai ba. An gane? Garin wanke fuska ya wanke wuya ba. Me annabi yake nufi? Sai wasu malamai suka ce abin da manzo Allah yake nufi shine mu idan za mu yi alwala musamman fuska, mutum ya tabbatar da ya wanke fuskarsa yadda ake bukata sosai, kare bar lam'a. Kuma an so mustahabbi, an so idan kana wanke fuska kaɗan shiga kaɗan, ba duka ba, kaɗan shiga kaɗan farkon mafarin man biti sha'ar, mafarkon fitowar gashinka, inda gashinka yake dan fara fitowa nan ne fuska makwarkwadarka, kaɗan shiga kaɗan kawai, to wannan ne iya abin da ake so. Amma ba a so garin wanke fuska ka hada hadda wuya, amma an so ka hada hadda zikin hadda nan haɓarka nan, saboda wanda yake kallon ka inda yana kallon, an ce wajhun, an ce fuska ne saboda da ita mutum yake kallon ka aiko. In mutum kuma yana kallon ka lokaci kan kalli haɓarka, to nan ɗinka an so ka sa shi iya nan ake so, ba a so a hada hadda wuya. Sannan mu gane wani abu a wannan hadisin, ba mu ji da kuma sauran hadisai da duk sahabbai suka rawaito da manzon Allah ke alwala, ba mu ji inda manzon Allah so ɗaya ya ce idan za ka yi alwala ga addu'ar yin alwala ba a hadisi da ya inganta. Duk hadisan da zaka ji an zo ana maganan addu'ar wanke hannu, addu'ar kurkuren baki, addu'ar shakar ruwa, addu'ar wanke fuska, addu'ar wanke hannu, addu'ar shafan kai, addu'ar wanke kafa, babu hadisi ɗaya da inganta.
iyayenmu mata na da an azabtar da su, za a samu mutum su kutum ya dinga zuwa gina koya musu a dole yin alwala, a dole wanke hannu, a dole wanke fuska, a dole wanke kaza. Babu wani hadisi da ya inganta kan wannan, babu. Da haka dukka kawai wani abu da aka sanya cikin addini wadda musulunci ba shi ya ce ayi ba, an gane. Sannan a duk ruwayoyi muka ce ba rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin hannayensa yana shiga dantse nan ba rawaito ba. Iya abin da aka rawaito manzon Allah in yana yin alwala yana wankewa shine gwiwar hannunsa. Amma mu gane, idan nazo zan wanke hannuna a wankewa na biyu, kenan banda wankewan farko na wanke iya wuyan hannu, a wankewa na biyu akwai ababai biyu da malamai suka ce muna yin kuskure akan, musamman misali Semin yace abu na farko shine wani in ya zo wanke hannu na biyu zuwa nan sai ya ɗebi ruwan sai ya wanke daga nan zuwa nan, shi ya tafi akan cewa idan kai Allah haka baka da alwala. Saboda me yasa Allah ya ce wa aydiyakum ilal marafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu. Hannu yana ansa sunan hannu ne daga nan mafaransa. Inda Allah ce wa aydiyakum mu wanke hannayenmu, za mu wanke tun daga nan ne har zuwa nan. Ibn Rushd a cikin Bidayatul Mujtahid kai faɗa, inda Allah ce wa aydiyakum in kuna alwala ku wanke hannayenku daga nan zuwa nan da sai mun wanke. Dole sai mun wanke, duka sunan hannu yake dauka ai. To amma Allah sai nuna mana ina za mu tsaya, sai Allah ya ce ilal marafiq, zuwa gwiwar hannu. Kenan zaka fara wanke hannunka ne daga nan har zuwa gwiwar, inda Allah ya ce ka tsaya, gwiwar na ciki, a nan zaka tsaya. Da haka idan ka zo ɗiba ruwa zaka wanke, zaka yi haka ne, ka wanke hadda yatsun naka da ɗazu ka wanke, ka haɗa hadda gwiwa. Shi Allah ka ta inganta. Ai ko da a fiqh da muke karantawa, ai wanke hannu na farkon nan da muke yi, ai cewa ake sunna. Wannan fa sai a ce me farilla. Kaga kenan dole a babun farilla sai ya zama a farillar tawon ku duka. Wancan wankewan da kai wankewan sunna ne, shi kuma sunna bai mai gurbin farilla. Farilla take iya mai gurbin sunna. Da haka amma ba zai yi kai abu da sunan sunna ka ce ya ɗauke mun farilla ba. A lokacin da za ka yi farillar za ka sa hadda shi, ka sa hadda shi, wannan dole ne. An gane? Sannan kuma malamai suna cewa an samu lokacin da Abu Hurairah shi idan ya zo yin alwalarsa, shi ruto wannan hadisin, yakan wanke hannunsa har zuwa dantse. Amma shi kanshi idan zai yi wannan alwalar, in zai yi ta baya son yin ta a gaban mutane. Buya yake yi, zai ɓoye kansa sai ya alwalarsa, in ya gama sai ya fito ya yi sallarsa. In ya ga da mutane a wajen baya yin alwala ta wuce iyakar gwiwar hannunsa ta shiga dantsansa, ko ya hada da su ya baya yi, dan saboda ya san wani abu ne da shi kadai ya fahimci haka a cikin sahabban manzon Allah. Duk sahabban da suka yi da manzon Allah ba su fahimci haka tare da manzon Allah ba. An gane? muje mal yace rawa muslim an abi hurairah anna rasulullahi atal maqbara. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga abi hurairah yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je makabartan nan duk malamai shurrah suka ce makabartar baqiyu ake nufi, baqiyul garqat, wanda anan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake binne sahabbansa. To manzon Allah ya je makabarta, faqala, annabi sai ya ce assalamu alaikum, annabi sai ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, dara qaumin mu'minin, gidan tawagar mu'minai. Wannan yake nuna maka halaccin ziyartar makabarta. A farkon musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata zuwa makabarta, amma maza an bar su je. Manzo Allah ya ce ku dinga ziyartar makabarta saboda zai dinga tunatar da ku lahira. Idan ka je ka makabarta yau zai tuna maka cewa watan wata na kai ma fa za ka zo. Duk wanda ka gansu a wannan wajen ba wanda ya je da kanshi, kowa kai shi aka yi, kuma ba wanda yake so ya je, kowa dole ce tafi karfinsa ta kai shi. Dan Allah ya kaddar dan adam baya son mutuwa, baya so. Da haka duk wanda ta riske shi karfinsa Allah ya fi, ya kashe shi, kuma aka ɗauke shi aka kai shi, aka sa shi a cikin wannan ramin. To amma idan mutum ya samu dacewa ya je da imani cikin ramin, zaman ramin ya fi masa zaman wannan duniyar kwanciyar hankali da morewa da jin daɗi. Saboda cikin wajen, amin ya rabbi,
cikin wajen annabi ya ce ko dai ya zan rami cikin ramukan wuta ko dai ya zan dause cikin dausayen aljanna. Idan ka je ka kana mumini, Allah maɗaukin sarki yana son mumini. Allah maɗaukin sarki ba zai tozarta mumini ba, Allah ba zai wulakanta mumini ba. Da haka idan aka sa ka a wajen ka je da sa'a, to da haka za a yi muka shimfiɗan aljanna, a buɗe ma gidanka na aljanna, matan wurinka na aljanna, duk abin da ka sani da sunan aljanna za ka na gani a wajen. Ranka yana cikin gidan aljanna, kawai gangan jikinka ne a nan. Idan aka tashi kiyama za a haɗa da gangan jikinka da ranka sai ka je ka yi cikakken morewa kuma a gidan aljanna. To maza Allah sai ya ce dara qaum, gidajen tawagar muminai, duk wanda aka sa shi a wannan wajen to ya zan gidansa, nan ne gidanka, a nan za ka rayu har zuwa lokacin da za a yi busa ta biyu. Idan aka yi busa kuma kowa sai ya tashi, thumma nufika fi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ya ce za a yi busa ta farko kowa zai mutu, idan aka mutu Allah ya ce za a sake busa ta biyu, Allah ya ce kuma daga nan kowa zai tashi daga kabarinsa inda aka binne shi. Idan har kura ce ta cinye ka, kuran ma ta mutu da gargaje, kurar Allah zai tayar sai kai ma ya tada ka a cikinta. Idan a rami aka binne ka, daga ramin za ka taso. Idan damusa ta cinye ka, kai cikin damusa ne kabarinka, daga nan za ka taso. Idan har ababai daban-daban sun ci namar ka, wani tsuntsu ya ci wani bangaren naman, kura ta ci wani bangaren, zaki ya ci wani bangaren, kaza ya ci wani bangaren, kowa ya ci bangaren da ya ci, dukkan namomin Allah madaukin sarki zai tayar da su kai, sannan sai dauki wancan naman. In wata ta mutu a Australia, wata ta mutu a Africa cikin dabbobin, wata ta mutu a Germany, Allah zai tattaro naman ya hada guda sannan ya tada ka. Tsarki ya tabbata ga Allah, da ka sai dai ka tashi dole. To shi maza Allah ya ce dara qaumin mu'minin, gidan tawagan mu'minai. In wa inna, annabi sai ce kuma mu tabbas insha Allah, in Allah ya yadda, bikum lahiqun, gare ku masu zuwa mu haɗu da ku ne. Kenan wannan yake nuna maka kowa sai ya je. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Dole ne sai ka mutu, sai ka haɗu da mamatan nan. Allah madaukin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu ash-shakirin. Allah ya ce Muhammad annabi sallallahu alaihi wa sallam bai kasance kuma ya face manzo ne cikin manzannina, qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce ka gabanin yazo, Allah ya ce an yi manzanni daban-daban duk sun shuɗe. Me Allah yake nufi sun shuɗe? Duk sun rasu. Afa in mata, Allah ya ce yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, aw qutila, ko za ka shi a filin yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, kire sai ku juya da baya ku ce ba za ku yi addinin ba. Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda zai juya da baya ya ce ba zai yi addini ba wai dan annabi ya rasu, Allah ya ce bai cin da kowa ba sai kan shirshar. Amma kuma Allah ya ce duk wanda suka yi min bauta wa sayajzillahu shakirin, Allah ya ce zan gode masu min bauta. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam za mu riske ku tabbas. Shi sai Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce ya rasulullahi kai ma zaka rasu, macece ne ma kai, dan tabbacin annabi zai rasu kenan. Allah ya ce sannan kuma duk wanda suka zo a cikin al'ummar ka da suke tare da kai don da za su zo a baya, Allah ya ce kowa zai mutu. Shi yasa manzo Allah ne ya tabbatar da za a je a haɗu da su. In ka gaba ka haɗu da su ba, lokaci ne kawai bai yi ba. In lokaci yayi, Allah bai jinkirta. Idza ja'a la yastakina sa'atan wala yastaqdimun. Allah ya ce nan dai lokaci yayi, ba za a jinkirta maka sakan ɗaya ba. Kuma idan sakan ɗin bai yi ba, Allah ya ce ba za mu kashe ka sakan ɗinka bai ƙare ba. In lokaci yayi ba ƙari, in bai yi ba ba za a rage maka ba. Wadittu, annabi sai ce ina ma mana, ina burin anna qad ra'ayna ikhwanana. Annabi ce ina burin ina ma a ce da zan ga ƴan uwana. Nan annabi sai ya ce ƴan uwana, ina burin ina ma da zamu ga ƴan uwana mana. Qalu, sabai suka ce awalasna ikhwanak, suka ce ya manzo Allah mu ba ƴan uwanka bane ya rasulullah, mu ba ƴan uwanka bane. Qala antum ashabi, annabi ce ku abokanai na ne. Sahib
shine aboki, ku sahabbaina ne, wayancan kuma ƴan uwana ne. Kada ka yi tunanin cewa tunda annabi ya ce yana burin ganin ka kai da bai ganka ba, ya ce kai dan uwansa, ka yi tunanin ka fi abokinsa. Ba haka bane, ba haka bane. Sahabin annabi ya fi ka. Manzo Allah ya ce inna Allah tarani, Allah ne ya zabe ni, waqtara li ashabi, kuma ya zaba min sahabbaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda ɗayan ku zai ciyar da law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, inda ɗayan ku zai ciyar da gwargwadon dutsen Uhud na gwal ya bada sadaka, ma balaga mudda harihim wala nasifahu. Manzo Allah ya ce da ladan da Allah zai baka bai kai ladan da sahabi zai bada rabin mudannabin hatsi kuma mudannabi guda ba. Sahabi ya fi ka lada. To wayannan sahabban annabi ne, abokanan shi ne, tare suke ta gwagwarmaya da shi. Manzo Allah sai ya ce to su wayannan da za su a bayana mu kenan, annabi ce su ƴan uwana ne. Alladhi lam ya'tu ba'du, annabi ce ƴan uwana su ne da basu zo ba tukunna. Kwaye sahabbai ne, abokanai, gashi muna tare da ku. Faqalu kayfa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya rasulullah. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, to wanda basu zo cikin al'ummarka da ya zaka gane su a lahira, ƴan uwanka da zaka gane, tunda annabi bai san mu ba, bai san fuskata ba, bai san fuskar ka ba, bai san fuskar mu ba, sai suke cewa to da ya za a gane wanda kuma ka kauna congregation na tashin kiyama. Clear example kana so ka gane abin da zai fara kiya shine ka kalli aikin hajji. Miliyan 10 wani abu, miliyan kaza ake yin aikin hajji. A ce yanzu anan akwai mutanen da za a ware, a ce ka ware dan Najeriya a bakaken fata, duk yan Afirka mun ji, ko ka ware dan Masar a cikin Larabawa, ko ka ware dan Lebanon, ko ka ware dan Syria, ko ka ware dan Yemen a ciki, ai hada ka da aiki. To sai suke tunanin da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane mu bayan bai yi rayuwa da mu ba, bayan ba mu hada ido da ido da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce faqala ara'aita, annabi sai yake gaya wa wanda ya tambaye shi, annabi sai yake bashi ansa cewa law anna rajulan, inda a ce mutum yana lahu khailun, yana da wasu dawakai, gurrun, suna da lahu khailun, yana da wani doki, shi mutum yana da wani doki, gurrun, dokin yana da farin fuska, muhajjalatun, yana da fararen hannaye da fararen kafafuwa, baina zaharai khailin, tsakanin wasu dawakan su kuma duhumun, baƙaƙe ne, buhumun, kirin, wadda jikinsu babu wani launin da ba baƙin ba. Ala ya arifu khailahu, ba zai gane raƙumin dokin shi ba cikin wannan dawakan. A ce akwai dawakai ne guda 10, sai na 11 ya shigo, duka guda 10 nan baƙaƙe ne, kirin, full baƙaƙe, full body paint baƙaƙe. Sai ga wani guda ɗaya baƙi ne jikinsa, amma kuma fuskar shi fara sol, kafafuwan shi da hannayen shi farare sol. Ai idan ya zo neman doke cikin wannan guda 10 baƙaƙe ba su ba shi wahala ba. Inda a ce nashin ma baƙi ne kirin, shine zai ba shi wahala, saboda ai duk dokuna sifar halittar su ɗaya ne. Amma kuma yanzu kalo da ya bambanta shi zai sa yana zuwa ya ce gana wannan dan dama farin fuska ne da shi, farin hanna ne da shi. Maza Allah ya ce zai ja nashi da wuri. Qalu bala ya rasulullah, suka ce kwarai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane. Annabi sai ce fa innahum yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin. Al'ummata da basu zo a yanzu ba, amma a bayana za su zo. Manzo Allah ce za su zo farfajiyar filin kiyama, yatuna za su zo suna da fararen fuskoki da fararen hannaye da fararen kafafuwa, min alwudu'i. Manzo Allah ya ce saboda alwala da suke yi. Wani nuna maka idan za ka yi alwala ka daure ka dinga yin alwala mai kyau, za ta taimake ka a gobe kiyama. Idan kana yin facal-facal, shi yasa a ruwayar da ke Bukhari kitabul iman, manzo Allah ya ce alwudu'u nisful iman, alwala ita ce ma rabin imani gaba daya. Wanda ya zo yin alwala za a ga facal-facal, kana wasa da ibada babba, kana wasa da ibada babba. Inda aka ce ka wanke, Allah so yake ka wanke. Inda aka ce ka shafa, Allah so yake ka shafa. Ba a gina abu gusul sai lokacin da aka tabbatar da wajen gaba ɗaya ya jike da ruwa.
Ibn Hazm ya ce mafi karanci ya zama koda baka cuda ba, shi da yake ya tafi akan addalku ba dole bane, kamar da malikiya suka ce dalku cudawa dole ne, yace ya zama dai babu lam'a a wajen kwata-kwata, ya zama ruwa ya mamaye wajen gaba daya. Da haka idan zaka yi alwala ana so ka nutsu, ka gane cewa zaka gina wata ibada ne wadda duk addinin ka kan wannan ibada ke tace sallah. Kuma a wannan aure da kake yi fa kana da wata ribar da idan kai ganganci kanka cutar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zamu samu a wannan littafin alwaya a gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan bawa ya zo ya tsugunna zai yi alwala, in ya wanke hannunsa, Annabi ya ce duk zunuban da ya taba da hannunsa za su zube da ruwan alwalan ko kuma da ruwan ƙarshe da yake diga daga jikin ƙarƙashin farcensa, za su zuba. Idan ka kurkura baki ka zubar, Annabi ya ce hakan nan zunuban da kai da baki za su zube da ruwan da ke zuba daga bakinka. Idan ka wanke fuska, manzala ya ce hakan nan zunuban fuskarka da ka kalla za su zube tare da ruwan ƙarshe da yake ɗiga daga gemunka. Haka idan ka shafi kai, haka idan ka wanke kafa, zunubin zai fita daga ƙarƙashin farcen kafarka. In a ce akwai zunubi ƙarƙashin farcen kafarka ma zai zube ya fita. Ka yi tunani ka ce to me yasa Allah madaukin sarki ya farlanta mana mu yi alwala dole in za mu yi sallah? Malamai suka ce abu na farko ta'abbudan, dan za ka yi ibada, za ka yi ibada. Abu na biyu annazafa, a koya ma tsafta. Wanda za ka je ka tsaya gaban shi Allah ne fa. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Allah ya ce ya ku dan ayayan annabi Adam, idan za ku yi sallah ku riƙi ƙawa da ado da kwalliya yayin zuwa sallah. Ana so idan zaka zo gaban Allah zaka gana da Allah, to ya zama ka zo ka a hay'a mai kyau. Abu na farko shine ka wawwanke ko ina. Wannan wankewan Allah ya tsara shi ne dan a raba ka da zinubai. Idan tsakanin bayan yin sallan azhar zuwa la'asar ka dan yi wasu zinuban, to a lokacin alal la'asar duka ka wanke sun zube. Hakan nan idan lokacin a magariba yayi, zinubanka da kai tsakanin magariba la'asar zuwa magariba duk ka wanke sun zube. Wannan zinuban jumhuri suka ce sagair ake nufi banda kaba'ir. Alladhina yastanibuna kaba'ir ithmi wal fawahisha illa lamam. Allah ya ce wadda suke nisanta manya-manyan zunubai sai kanana wannan ababin Allah ya ce duk muna kankare musu. Amma shi zunubi babba ba wa sai istighfari, ya tuba yayi nadama da tsorin ba zai kare ba, sannan Allah madaukin sarki yake yafi masa. Manzala sai yake cewa wa ana faraduhum alal haudi. Manzala ya ce ni kuma a lokacin al'umma ta sun taso, ku sahabbai kun taso, na riga na san ku. Su kuma yan uwana da ban san su ba irin su mu kenan zamu zo zamu taso. Manzala ya ce a lokacin ne kuma na riga na yi gaba, na rigaye su zuwa ga tafki na. Kowane annabi yana da tafki, haka manzala ya faɗa a ruwaya da ke cikin sahih Muslim, kulli nabiyyin haut. Kowane annabi da ka san yana da nashi tafkin. Annabi ya ce amma kuma nawa tafkin ya fi tafkin kowane annabi girma. Faɗinsa ya kai faɗin sama da ƙasa, haka tsawonsa. Faɗinsa ma ya kai faɗin sama da ƙasa, ballantana kuma tsawonsa. Manzo Allah ya ce ma'uhu abyadu min al-laban, ruwansa ya fi madara haske, wa hala min al-asli, kuma ya fi zuma zaƙi a baki. Ad'ani aniyati kan jumi sama'i. Manzo Allah ya ce kofin nan da za a sha ruwa idan an je tafkin alkautar din, kofin da za a sha ruwa da shi, manzo Allah ya ce adadin kamar taurarin sama yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, suna tare dan Abbas, kawai sai aga annabi ya tashi ya fara dariya. Dan Abbas ya ce manzo Allah me yasa kai dariya? Sai ya ce wata sura ubangiji ya bani, na ji dadin ta a raina, na fi son ta a raina sama da abin da rana take haskawa ta kalla cikin sassan duniya. Sai ya ce me sai manzo Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya ce hakika mun baka rutubtin alkausara, fasalli li rabbik, da kai sallah ga ubangijinka,
wani har sannan ka soke taguwarka ana maganar layya sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar lalle dukkan makiyinka ya manzo Allah shine mai tabewa daga ƙarshe ka taba ganin mutum yayi kiya da manzo Allah kuma tell in ya ci nasara ba a taba yi ba da haka annabi sai ya ce to zan rigaye ku zuwa bakin wannan tafkin kowa ya zo zai sha sai ka sha ma za ka shiga aljanna yana tsallaken siraɗi in ka tsallake siraɗi kafin ka shiga aljanna a nan za ka sha ala manzala sai ce ku saurara la yuzadanna rijalun ala haudi manzala ya ce amma akwai wasu mutanen da za su zo bakin tafkina mala'iku za su kore su gashi dai al'ummar annabi sallallahu alaihi kuma ummatu ijaba din ne wanda suka ansa ne amma za a kore su kama yuzadul ba'iru dallu kamar yadda kasan idan raƙumi ya bata bai da mai bashi abinci in ya ga wani mai kiwon raƙumai ya zuba wa raƙuman shi abinci ai zai zo ya ci zai sa baki ya ci ai in ya sa baki ya ci ai mai raƙuma zai kore shi ba to yadda ka san ana koran bataccen raƙumi ya zai sa baki ga abincin wani mutumi ya zuba wa nashi raƙuman abinci manzo Allah ya ce haka mala'iku za su dinga koran wasu mutane cikin al'ummata daga shan ruwan alkausar la haula wala quwwata illa billah unadihim annabi ce zan dinga kiran su na cewa wane ku zo mana ku zo mala'iku suna koran su ala halumma annabi ce ku taho mana ku zo mana fayuqalu mala'iku sai su ce wa annabi innahum qad baddalu ba'daka wayannan mutanen da kake ganin su bayan ka rasu ka bar duniya da suka zo suna musulmai sun canza addini kaga wannan hadisin wallahi shi yake nuna ma karka kuskura kai wani abu da sunan ibada wadda ba Allah bane ya saka kai failing yadda kuma aka sa kaɗin to karka canza Allah maɗaukin sarki bai san ƙari al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum wa raditu lakum al-islam dina Allah ya ce na riga na cika annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa sahabbansa sallu kama ra'aytumuni usalli doka ya ba su ce ku fai sallah kamar irin yadda ko ga ina sallah babu ragi babu ƙari daga lokacin da yanzu a sallah ka ƙara wani abin da bai cikin sallah manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun duk mutumin da ya kirkiro wani abu ya sanya cikin addinin nan wadda ba mu muka sa shi ba manzo Allah ya ce za a watsa mishi kayan sa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad manzo Allah ya ce hadisin Aisha dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda baya kan umarninmu wallahi manzo Allah ya ce an maida masa kayansa kafin kai ibada Allah ya karba dole sai ka zama akwai ikhlasi sai zama akwai almutaba'a kai dan Allah kai irin yadda annabi yayi annabi ne yace in yi to shikenan ya annabin yayi kuma sai kai copy irin na annabi shine Allah madaukin sarki zai karba dan annabi sallallahu alaihi wasallam shine manual ɗinka a ibada shine role model ɗinka in kai irin nashi ka tsira idan ka jirkita daga na annabi Allah ya ce za mu watsa ma kayanka za a bar maka abinka Allah ba zai karba ba wayannan mutanen kaga abin da ya hana su shan ruwan alkautsar shine sun jirkita addinin Allah kar ka yadda a same ka na yin bidiya a rayuwarka akwai wani abin da ka rike shi da sunan addini ba Allah bane ya saka ba annabi sallallahu alaihi wasallam bane ya saka kar ka bata wa kanka lokaci Allah madaukin sarki bai bukatan gyara Allah bai bukatan ƙari duk abin da yanzu zaka yi tunani ya kamata a bauta wa Allah da shi Allah ya fi ka sanin abin dan Allah ne ya halicci kwakwalwarka ko baka isa kai tunanin wani abu da kwakwalwarka ba sai Allah ya baka daman kai tunanin wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna Allah ya ce ni halicce ku duk abin da kuke aikatawa duk abin da kake ganin ai ya dace a bauta Allah da shi ya kamata a wa Allah bauta da shi Allah ya fi ka sani amma da bai ce kai ba fa bai so ne tunda ko bai so kar ka masa wanda ya ce ka yin ma ya ishe ka
ka gama ne? Ibn Taymiyyah yace duk lokacin da kaga mutum ya kirkiro wani abu yana yi da sunan addini ba Allah bane sa shi, a wannan wajen akwai abin da Allah yace ya ki. Mana ka kula, duk lokacin da kai kake yin wani abu da sunan ibada, at-taqarrub ila Allah, neman kusanci zuwa ga Allah, ba Allah bane ya saka, ko ba ibada bace mutlaka, kenan ba ibada bace sakakkiya, a wannan gurbin sai ka samu akwai abin da Allah ya ce ka yi. Ka ƙi yin na Allah ne kaje kana yin na shedan. To shi yasa hadarin sa shine zaka zo lahira a hana ka shan ruwan alkautsar. In kes in ya tsaya kan shan ruwan alkautsar ma fa da sauki. Amma kes tsakaninka da Allah lokacin da Allah zai tambaye ka, Allah zai tuhume ka da cewa na sa ayi abu ka ƙi yi, ka zo kana yin naka, kana nufin ban iya bane, me zaka ce wa Allah? Kana nufin Allah madaukin sarki bai gane ba, ko Allah bai sani ba, ko annabi ya boye? Fa yuqalu sai a ce innahum qad baddalu ba'daka ya Muhammad, wa'annan mutanen sun canza addini a bayanka. Fa aqulu, annabi duk yadda yake tausayin mu yace sai in ce suhuqan a nesanta su da ni, a nesanta su da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka duba tausayin na manzon Allah ba a taɓa mutum mai tausayin annabi ba, amma saboda yanzu ka shiga gonar da tafi karfinka, ka shiga layin da annabin ma ka ci gume shi da akwai abin da ya kamata a yi bai ce a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a nesanta su, a nesanta ni. Wato mu rike wani abu, duk abin da yanzu kai zaka iya tunanin ya kamata ka bauta wa Allah da shi, wallahi tallahi kan kai tani sahabbai sun yi, dan sun fi ka san neman kusanci da Allah, sun fi mu san su samu lada wajen Allah, sun fi mu san kusanci da Allah, amma tunda ba su yi ba suka haƙura. Ka haƙura da abin da Ubangiji ya ce kai, Allah ka ba mu iko. Nan ba na biyu, alwudu'u hilyatul mu'min. Ita alwala da kake ganin nan fa kwalliya da ado da gayen mumini ne. Alwala ba kwalliya kake wa kanka, gayewa kake wa kanka. An gane? Rawa Muslim yana bi Huraira, Muslim ya rubuta hadisi daga Abu Huraira, kale yace samitu khalili, yace naji badadayina masoyina, inji Abu Huraira. Ya sallallahu alaihi wasallam ya qul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablugul hilyatu min almu'min, manzo Allah yake cewa ado da gayan mumini yana kaiwa ne a jikinsa a kiyama haythu yablugul wudu, iya inda alwalashi take kaiwa. Wannan ya nuna maka kenan mumini fa yana da wata daraja da kima a filin kiyama. Kafin ma ai hisabi ya tafi aljanna, yanayin da kawai zaka ganshi zaka gane cewa wannan din dan gata ne. An gane? Za ga dan gata ne. Saboda duk mutumin da kaga kwalliyarsa a kiyama kwalliya ce mai kyau, hai'a ce mai kyau, to ka san ba zai fito cikin wannan yanayin da hai'ar kuma Allah ya kona shi ba. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa ammal ladhina aswaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba ma kuntum takfurun wa ammal ladhina abyaddat wujuh fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ya ce duk wanda fiskokin suka yi haske a kiyama shine kwalliyar da za a mana. Allah ya ce fa fi rahmatillah, Allah ya ce fa a cikin rahamar Allah hum fiha khalidun. Allah ya ce za mu dawwama, Allah ka samu na ciki. A aljanna za mu dawwama, Allah ya ce babu ranan fita. Asalin hadisin Abu Hazim ne wani tabi'i, ya ga Abu Hurairah yin alwala, ya tsaya a bayan Abu Hurairah, shi Abu Hazim din. Sai ya ga Abu Hurairah in zai wanke hannu sai ya zo nan, in zai wanke hannu sai ya zo nan, in zai wanke kafa sai ya zo har ƙauri. Sai ya ce Abu Hurairah wannan kuma wata kalan alwala ce na kana yi wadda ban saba ganin wasu sahabbai suna yi ba. A wata riwaya ma ganin shi na wanke har hamatarsa. Sai ya ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ne kwalliya da adam mumini a kiyama yana kaiwa ne inda Allah shi take kaiwa. To amma ba ana nufin wannan an ce kai ka kai ba, mun faɗa da cewa inda aka ce ka tsaya nan ake so ka kai, kar kai gaza da nan, kar kai ƙasa nan, wannan ne abin da ake so a cimma. An gane? Kuma mu gane wannan abin ya sa malamai suke cewa tun da kaga yanzu Abu Huraira yayi wani abu a gaban shi Abu Hazim ya tambaye shi yana ga yayi wani abu bako ya rikita shi.
malamai suna cewa ko kana malami idan za ka yi abu da sunan addini ko za ka yi abu a cikin addini, idan wadda suke kallon ka ba su san hukuncin abin ba, kar ka yi. In kwa za ka yi, to ka musu karatun kamun ka yi. Umar yana cewa ku ba wa mutane ilimi da dan kwakwalwarsu, don kar ku zo wa Allah kuna yin abu mutane suna ƙarita Allah da manzo. Yanzu misali, sallar takalmi halal ne, sunna ce, amma sai ka je wani ƙauye, ƙauyen in aka sauka babban titi ma sai an hau mashin, an yi awa 2 ana tafiya, 10,000 ake biya kuɗin mashin kafin a je ƙauyen. Ka je gashi ta kakarka, da ka je ka kai ahlus sunna, amma karatun sallar takalmi, ka je ka shiga masallacin ƙauyen, masallacin da aka yi shi da laka, sama an rufe da ganyen dabino ko an rufe da wani ganyen, kawai sai ka shigo musu masallacin da takalmi kwam ka ce sahu, me za su ce maka, arne ko musulmi? Arne za su ce maka, za su ce kirji wallahi, duka ma za ka sha. To shi yasa shi malami ana so idan zai yi abu ya karantar tukunna kafin ya yi. Ya halatta a yi sallan magariba raka'a 3 fatiha da sura kuma duka a bayyane. Idan yanzu misali na gaya muku haka, sai na zo gobe zan yi sallar juma'a sai duka raka'a 3 a bayyane, ai kun san karatun ko? Misali na karanta muku hadisin na muku sharhi, amma kawai ban faɗa ba, kawai sai na zo sallar magariba ina fara kafin za a fara subhanallah. Shi yasa malamai suna cewa shi malami fitila ne, hasken shi kamar yadda ka san haske ke janyo shinge, haka hasken shi ke janyo mutane. Suna so su kwaikwaya ne daga wajensa. In ya san karatun su bai zo ba, to karya musu abin da zai jirkita musu addini, ko wani ya fita yana ƙaryata a ce wani ya zo ya mana wani abin da babu shi a addini, kuma akwai, kai ka jawo ya ce babu, ya zo ya mana wani abu na ba musulunci ba, kuma annabi ya yi, waye jawo? Kai ne ka jawo. An taɓa yin wani cikin magabata, aka ce masa ya kamata a tara kuɗi don a yi wani aikin alkhairi, sai ce to babu damuwa, bar za mu sa lokaci sai a fara. Akwai almajiran shi suna da wadata sun matsu a fara, sai ce ina sana so nake in sa lokaci, ashe shi akramakallahu bai da kuɗi ne. Sai da ran da ya samu kuɗi yayi abin, sai ce to yau Allah ya bani iko na samu nayi, kuma sai ku yi. Kaga bayin Allah na kwarai. Akwai wani cikin magabata da yake so ya kwadaitar da almajiransa akan ƙarin aure, kuma shi ma matar shi daya. Tunda na fara karatu ban san ya zo ba, ashe sai da na zo magana akan ƙarin mata. Na so samu shi inda yake mishi kaikayi. Sai da ya samu sarari, ya samu kuɗi, ya ƙara auren, sannan ya fara wa'azin. Kaga kenan idan za ka yi wa'azi ka fara wa kanka, ko lima taquluna ma la kabura makta inda Allah an taqulu ma la taf'alun, atamuna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlul kitaba fala taqilun, wa ma udanu khalifakum ila ma anhaakum an in uridu al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Da ka ana so kai a matsayinka na malami ka zama kana ƙoƙarin ɗaura al'umma akan tafarki na ƙwarai, kuma idan za ka yi abu ya zaru ɗani a waje, kar ka yi. Muka ce ya halatta a yi alwala, kawai in ka zo alwala ka ɗebi ruwa, kana zuwa kawai ruwa ka ɗiba, ka wanke fuskar ka haka, ka wanke hannunka haka, ka shafi kanka, ka wanke kafarka. Muka ce alwala ta yi. Shine abin da Allah ya faɗa wa Qur'ani, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Duk wani abu sabanin wannan sunna ne, amma al'umma ba su saba ganin irin wannan taka alwalar ta iya wannan gaban ba. Ka zo kai, za a ce kai kuma ka ja su sallah. Ka gane karatun? Ka musu bayanin tukunna sannan sai ka yi, saboda kar su zo suna karyata Allah da manzo. An fahimta? Babi na uku, to sai mu tashi babi na uku ko?
tunda hadisin yana da alaka da hadisin ƙasa. Ba alwudu'u yukaffiru dhunuba wa yamhul khataya, alwala fa tana kankare zunuban bawa kuma tana kawar ma da duk laifuffukan da kawa Allah. Allah ka samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.